Yake ba dore Arewa Expert ta faru MT on the mix. ta faru ta kare muna magana su sare gabas da yamma na tare tudun wata hakan kare ni kadai ne nan kakare ina kilin bin na more gayu na ku so mu more ta faru sun taru kai a gaban mu suke ta faru sun taru duka sabukar mu muke ta faru na kunna fitila na basar bana fitina baba kai katina ni da kai ne ba fitina Hausa top rapper kudi rapper ga the paper you know I'm the undertaker ina deliver da liba kai in sauke in kwashe riba mana tana yi mini mana guys suna yi mana mana a gaban su suke mana mana na saka riga ta da falmara tana yi mini sabada ba fada mu daidaita mana faru sun taru kai a gaban mu suke ta faru sun taru duka sabkar mu muke ta faru a India aka ganni aka ce na maste gayu na kwararru masu daraja SK Audu ta waske Lebin ta waske Arewa Expert tana da haske na fito ina ta kuna ɗaɗɗaya da gayya ban talaratun wani kayya to ya kayya mun riga da mun wuce gurin nan fatin jiya a jami'a kashin miya a jarmiya bindiga nake ta both side ko a area Nigeria MT producer ka huta mu dinga aikinmu muna daga musu tuta na wasa wuka ta ga ta burki kota ta faru koran na akan gada na san dai kai ne nan balangada ta faru sun taru kai a gaban mu suke ta faru sun taru duka sabkar mu muke ta faru na makara agogona na sai tashi daidai tafiya muke daidai kai daidai guys din sun hada ta 542 ba ni da kes ko za ka kai kotu kofi kai over ba dole hand over kai kofi over